Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar mutan Kano da Najeriya baki ɗaya, ile kowa da kowa fatan alkhairi. Ni Kancy naku ba, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To sunana Jamilu Umar Kancy. Jamilu Umar Kancy mai kamfanin Kancy Film Production Company. Ni ɗin naku ne kuma kuma nawa ne duk a inda kowane ɗan adam yake. Ni nashi ne kuma shi ma nawa ne. Allah kuma ya shiga lamuranmu. Ina muku tallan YouTube channel ɗina mai suna Kancy TV, wanda in mutum ya tashi rubuta Kancy TV ɗin ya rubuta da yaren Hausa, saboda in ka rubuta da yaren Turanci ba ni za ka samu ba. Da yaren Hausa Kancy TV in ka rubuta a YouTube channel za ka gani. Kuma ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ɗin fa naku ne kuma nawa ne. Da Allah a bibiyi channel ɗinmu mai suna Kancy TV. Kuma in mutum ya hau Facebook ma zai iya mana following, saboda mu ma Kancy TV akwai shi a nan Facebook. Za ka iya mana following a ciki kuma kai mana sharing ɗin YouTube channel ɗinmu da abokinka ko da ƙawarki ko da budurwarka ko kuma ke ɗin da saurayinki. Iyaye kuma ku taya mu da addu'a da Allah akan abin da muke ciki. Allah ya bamu nasara kuma Allah ya ɗora mu akan hanyar da za mu bi ta kan turbar gaskiya da gaskiya. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ni ne naku Jamilu Umar Kancy mai kamfanin Kancy Film Production Company, Kano State, Nigeria Limited. Na gode.